Go and check yourself, oh. Something is the matter. It can be typhoid or malaria. Wannan wankan sallah ne. Nace wannan wankan sallah ne. Ha! Mun ba update kashi a wannan sallan. Nace mun ba update kashi a wannan sallan. Ka dube ni. Kai ya ci kudi, jiki ya ci kudi. Dole yi kyau. Wallahi dole yi kyau. Ina cin kudi, nace ina cin kudi. Dakata makiyanmu mai san garin bayanmu da ce kawai kujera mu ke mai san karaba mu tufa ba dakita da babbar yarinya duba wayan hannunta duba kayan cikinta ka dube ni ko agwagwa bata kai ni wanka ba alhaji akwai update kudi su ne update na ce moni mai ta mana Allah shi kara mai ta mana sai sarki kana nan lafiya sarkin gaba sauka lafiya amin suna fa man kiɗa sai mun gaba siyo dan kira amin muna kan shimfiɗa kuma inda mutane ke jira an bi muna nan lafiya duk wanda ta shafa hattara ya bi muna fa man shiri kan wanda muka yi sai mun gina sun ji shirin dogo mijin hawa yana nan mun dana mu dai kana nan bangaren jirgi kuma mai kai rodina Muhammad ranar rabon takaddu ka sa na karɓi tawa da dama na samu janna to shi munafiki ina hutar da al'umma ne yana wufanta kansa Allah ka shirya mai wanga hali ya daina barna